kin san yau aka daura min aure an guguja kuma a ce babu kayan biki ko da Allah wannan dubulan din a kawo shi a ba mutanen nan da Allah Hajiya Ladi ai haka ko ango a Hajiya Ladi ina dan zuwa kai haba ai da wuri wai ɗan maza dama kuna nan wallahi ina so dama in je in muku godiya aure rahama ne aure yayi bagade ne dumurmur abuna ba wallahi abokina ina nan muna ta'adda mu Allah mai da mu da shin gaskiya ina muku wannan wata Allah ya ba ku kuma mata irin ko da yanda kake gani dan Allah Allah ya ba ku mata ko da bata kai tawa ba kyau mata ba na so ba ku samu yadda ta kai tawa ba amma ina muku wata alheri ku samu mata nagari wallahi aljanna dai bare matan nan taka dai yau ya dai tana kula da kai yanda ya dace alhamdulillah aure rahama ne wallahi hawo su sunaye ne mata na larabci wai matan taka a kai dai bari kaga ita ce muslimatin mu'minatin ta'ibatin mutuniyar kirkiyatin wai kai ga ta nan sunaye na larabci iri wai duk matan taka wallahi kai ai ka bari kawai abokin na matan nan ke baka ne da zaka ba kurku haka lokaci guda kanta da wallahi ina ba ku labari idan za ku yi aure ko da ba ka da ƙwarar shinkafa ba ka da wani abinci ba ka da gida ba ka da sana'a ba ka da inda wani hanyar alheri za ta zo ma inda yarinya tana son ka aure ta auren yanzu ka ga ban sana'a hori ban ta baki ban komi haka na aure ta kuma ga nan ya daɗin muke ji yanzu haka ma nan kaga an jibe da jimurmur abu na mulmul kake kana wani ƙara kyau abin da ke faruwa ana jiran bari mu tai to shikenan sai an ba damuwa na gode bari mu sai na abokina Allah bashi in kai to min yi magana to da ga ma Haji Haladi nan ta kira Haji Haladi to kin gane bakanin kai wannan yan matai ba dan Allah ya hana kisa ba alƙuran da yana kashe ta ba ma wannan ba wai ko dai in sa huskarin ice in buge ta kai a je cikin gidan ummata mugun bugu alƙur'an ummata mugun bugu ba haka sanin kurna kai la ilaha illallah mata shi kenan kin zama iciya yan bala'i ke kullum baki da wani abu ba kai ne kuma na to wannan kace ba ta baka kuma dai bari zana wannan ƴan mata mana wace mata wannan ƴan mata kada in ce ka ƙara aure haba wani aure ita dai ce ba aure ta ba ita din ma shegiya ce wani abu ta ma kuma haba matan na ai duka ba ka da zama kai ne kullum kai ne police station wurin ƴan sabilla wurin ƴan banga to wurin ƴan sentiri ko ina kai ne wai musulmatin din ka ita shegiya ce mu'minatin din ai bari yanzu ta tashi daga musulmatin ko mu'minatin ko ta koma gaya ma Qur'an ta koma muguwatin shegiyatin tsinaniyatin matsiyaciyatin kai sora ma kaɗan in gaya ma alƙur'an ta zama bajawaratin mata kaga